Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Umar wanda aka fi sani da kin Indar Sarki mai daraja. Ina mai jajantawa al'ummar musulmin duniya baki daya akan ilhanin abin da muka shiga na batunci da aka rufe ya halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ubangiji Allah, kai ka ce idan mutum ya zalunce ka hada shi da shi. To mu Sahara supporters, annabi bai koya mana zagi ba, annabi bai koya mana cin mutuncin kowa ba, amma mun bar Sahara reporters da Allah. Ya ubangiji Allah ya tsine wa Sahara reporters. Ya ubangiji Allah ka daidaita Sahara supporters. Ya ubangiji Allah ka wulakanta Sahara reporters tun daga nan duniya. Allah ubangiji ya ba musulmai haƙuri. Ubangiji Allah ka saka mana, kuma ba za mu yafe ba, kuma ba za mu daina zagi ba, in dai akan martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ubangiji